fa nake so polytechnic zan aura. Dan na ƙara karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanun. Maza da mata yara da manya poli na ta kiran mu. Batun karatu shine za a yi mu gyara duka kuran mu. Sabo da kamsu Fatima Public shine sagin mu. Polytechnic Hassan Usman Katsina na nunin mu. Soja marmari daga nesa sai an iso ake gane ka guduma. Symbol ilimi fa nike so polytechnic zan aura. Dan na ƙara karatu da nasuwa faga hujjata. Zantukan manazarta su suka ce da alfanunsa. Ilimi fa nake so polytechnic zan aura. Lallai Na ƙara karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanunsa. bari zan sa sunan sarkin nan da ya babata. Hassan Usman Rabbi abba na in ya so ya yi mini mata. polytechnic. Yadda duka nufa haka nan za ka yi ga hujjata. Kai kake ikon sabko da ruwa ni'in mata sauka duka. Ilimi fa nake so polytechnic zan aura. Hassan Usman Na karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanunsa. Rabbilin kasalati gun makurarru kenan. Hassan Usman Shugaban bayin nan dan Abdulla dan Amina. polytechnic. Alihin sa sanya sahabu sun yi hannun barna. Rabbi sanyo bano ɗalibi na polytechnic duka. Ilimi fa nake so polytechnic zan aura. Lallai Karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanunsa. MG mai ganga ban sautin kiɗan ka na yayi. Hassan Usman Zan wake makaranta ta bani yin wani shayi. polytechnic. Kai kamar ya ɗari takenta poli ta shiga yayi. Makaranta ce mai talent shi yake gane ta duka. Ilimi fa nake so polytechnic zan aura. Hassan Usman Karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanunsa. to tintini poli ta shura babu mai iske ta. Hassan Usman Bangaren koyarwa ko ta ina ana shaidar ta. polytechnic. Wanda ya yi karatu can shi za ya san hujjata. Ba su yi da dakiki gidan biki suke korasa. Ilimi fa nake so polytechnic zan aura. Lallai Karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanunsa. ilimi fa nike so polytechnic zan aura. Dan na ƙara karatu da nasuwa faga hujjata. Zantukan manazarta su suka ce da alfanunsa. Ilimi fa nake so polytechnic zan aura. Lallai Karatu da nasuwa kusan hujjata. Zan cikan manazarta su suka shaida alfanunsa. 081 0 766 75 62